من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آية تقري 86 a cikin suratul baqara Allah subhanahu wa ta'ala yace wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. ma'ana wa idza sa'alaka ibadi in bayina suka tambaye ka anni a kaina cewa ni nesa nake ko kusa inda Allah, wato da bayina su tambaye ka sai ubangijinmu nesa yake ko a kusa. A wata riwaya ma shin nesa yake mu kira shi ko a kusa yake mu gana da shi. wa inni qarib, ba su amsa cewa ni kusa nake ba na nesa. wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, muna kusan dan adam sama da jijiyar wuyansa. ujibu da'watad da'i, ina amsa addu'ar adda'i mai addu'a, ko ina amsa kiran mai kira idza da'an, idan ya kira ni. ma'ana ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. falyastajibu li, ni ma su amsa mun, wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, kuma sa shari'a. ita wannan ayar in kun kula sai bayan da Allah subhanahu wata'ala yi bayanin azumin watan Ramadana da yanda ya faɗi hukunce-hukuncensa, sai ya faɗe ta saboda ya nuna cewa akwai munasaba tsakanin ibadar addu'a da ibadar azumi. wato kamar lokacin da mutum yake cikin ibadar azumi yana cikin lokacin ibadar addu'a. da azumi da addu'a dukkaninsu ibada ce, kuma kowanne mutum ya yi Allah zai ba shi lada. wato ita addu'a ba wai kawai lafazin saboda akwai biyan bukata a ciki shine kadai ake nema ba, a kawai yanda ka san ana bautawa Allah, a yi sallah, a yi azumi, a yi kaza, to haka ma ita ma addu'a ibada ce. yanda mai tasbihi zai zo ya ce subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, haka da bawa zai ce Allahumma inni as'aluka kaza, to yanda zai samu lada a can haka zai samu lada. addu'a tana da abubuwa guda uku. abu na farko shine ita nutsuwa ce. a yanda Allah ya yi mutum shine yana da sha'awar ya kai kuka. idan za ka ga yaranmu, sai yaranka sai ya zo ya ce maka abba wane ya dake ni, ko ya yi min kaza, ko ya kwace min kaza, ka ce ba shi zan kwace ma. wani lokacin ko ka ce masa zan amsa ma, ko baka gaya masa ba, inda ya zo ya faɗa maka na ya samu nutsuwa. wataƙila daga nan ma ba zai ƙara yin koyo ba, sai ya zo gurin ɗan uwan ce ai na gaya wa abba. wannan gaya wa abban ya ba shi mai, ya ba yi kwanciyar hankali. to mu a matsayinmu da bayi, duk wanda ya rasa wanda zai gaya wa kuka ya shiga barin gaya wa. idan mutum yana da babban mutum, misali kamar mahaifi, wan mahaifi, dan uwan mahaifi, idan kes ya kama shi a gidansa ko da iyalansa ko rayuwarsa ta nema, in ya je wajen baffansa ko kawunsa misali ya gaya masa, yana samun nutsuwa, kuma za ga an ba shawara. duk lokacin da ka rasa wanda za ka gaya wato babban bala'i ke. ubangiji maɗaukar sarki sai ya siffanta kansa da cewa shi ne na ƙololuwar wanda za a zo a gaya.
wato in ka gaya wa mahaifi ko mahaifiya ko wani mutum bai kai da ka gaya wa Allah, don Allah shi zai tattara bakin ciki duk ya yayi shi ko ya tattare bukatar ya biya ta. Da haka ita asalin addu'a tuma'anina, wato ita addu'a wato samun nutsuwa ce. Sau da dama wani lokaci inda mutum zai lura, idan wani abu ya taso maka na damuwa, sai Allah ya maka arziki ka tashi misali da daddare, ka tsaya kai addu'o'i, kai sallah, kai addu'o'i, in garin Allah ya waye, wannan abun ba baka shi akai ba, mai ka ji ka a cikin yanayi na nutsuwa na kwanciyar hankali, saboda kana jin ka kai kuka, ka je ka haɗu da misali kamar abin duniya ne ya taso maka hayaniya, sai ka je gurin gwamna ko ka je gurin sarki sai ka gaya masa, za ka dawo kana cewa ai na gaya sarki ma zance ya wuce, ai za a yi maganin abu. Ina fata fahimta. To haka mu a matsayinmu na bayan Allah haka muke haduwa a gaban mahalicci. Idan mun yi addu'a takan ba mu nutsuwa da kwanciyar hankali. Abu na biyu shine akan addu'a. Ita addu'a wani irin alkhairi ce da Allah subhanahu wata'ala ya sa tsakanin shi mahalicci da bayi. Wato shi Allah ba shi da aboki, ba shi da kini, ba shi da tsara. Ba wanda ya isa ya kai kansa ya ce hi daidai yake da shi. To babu inda bawa yake tabbatar wa Allah cewa Allah kana fa da waɗannan sifofin, kai ɗin kai kaɗai ne irin lokacin da yake addu'a. Shi yasa duk wanda zai yi addu'a ma izaɓi lafazin da zai roƙi Allah. Da wani mutum annabi Hassan ma ji shi yana addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك المنان يا بديع السماوات والأرض يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. أو رواية اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سي النبي يتي وأن متمن لقد سأل الله باسمه الأعظم. Wannan mutumin ya roƙi Allah da sunansa mafi girma, wanda in an yi roƙo Allah yana bayarwa, in an yi addu'a Allah yana amsa. Me yasa? Saboda lafuzan sun kunshi nuna wa Allah ba shi da abokin tarayya, shi kadai ne, isasshe ne, wadatacce ne, babu wanda ya isa yi abin da zai. Wannan wato ita addu'a tana ɗauke da bawa yana mayar da allantakar Allah zuwa ga Allah. Wannan shine muhimmin abin da wato ruhin da yake cikin addu'a. In ka ce wa Allah na roƙonka da kaza da kaza da kaza wasu sifofi na daban, shi ya sa wato Allah sai ya ɓoye waɗansu sifofinsa da waɗansu sunayensa, sai yake ɓanci waɗansu bayi da saninsu, saboda kullum mutum ya zama mai ijtihadi tsakanin shi da Allah wajen tsarkake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci a cikin addu'o'insa yakan ce Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka. Ma'ana Allah ina roƙonka da duk wani suna naka wanda ka kira kanka da shi ko annabinka ya kira ka da shi, sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabi, ko ka saukar da shi a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko kuma ka sanar da wani daga cikin bayanka wannan sunan. Wato akwai shi yasa zaka ji an ce ai wannan ai yana da ismullahi al-azam. Me ma'ana? Duk damun mun san ismullahi al'azam, ba wanda ba shi da wani suna abin nan wanda ya rike daga cikin sunayen Allah ismul azam. Amma me ya hikimar a gware wani a ce ai wannan yana da ismul azam? Saboda shi Allah ya keɓanci kansa da wasu suna, to wani bawan wannan sunan kai ma ka san shi ma ya san shi, amma sai Allah ya kimsa masa wani abu a rai, sai gane wannan sunan akwai wani sirri, duk wanda ice kaza akan wannan sunan sai Allah ya yi shikenan katsam. Saboda wannan tunanin sai ya samu dacewa, da zarar ya gaya wa Allah ya kira wannan sunan kawai ga Allah
yanzu wannan sunan ismullahi al-azim ne. Duk abin da ya nemi Allah yi da wannan sunan saboda inda ya gane wato ma'anar sunan a gurin Allah ba na wasa ba ne. Ina fata muna fahimtar wannan. Abu na uku shine cewa ita addu'a wani abu ne wato da yake yaye mutum da idan da a ce kamar lokaci ne dogo to da za mu karanta labaran mutane da addu'a ta yi musu rana ta gaske, addu'a ta yi musu rana, saboda babu abin da za ka shige shi ka rasa inda wato ka shiga cikin kangi ka rasa inda mafita take, kuma nan take mafitar ta zo in ba addu'a ita ce kadai za ka shiga damuwa ka rikirkice, amma wallahi idan kai sa'ata da kayi ta shi ke nan ka fita daga bakin ciki, in kai sa'a ma na har abada. Addu'a tana da wayannan sifofin, wayansu yan abu kaɗan wato da zan karanta mana akan addu'a su ne. Na farko akwai hadisin Salman al-Farisi wanda a cikin hadisin shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala la yastahi an yabsuta al-abdu ilayhi yada yas'aluhu fihima khairan fayaruddahuma kha'ibataini. Ma'ana Allah madaukin sarki yakan ji kunya, inna Allah la yastahi, Allah yakan ji kunya an yabsuta al-abda, bawa shimfiɗa, ma'ana ya buɗe mai tafin hannu a ilaihi zuwa ga Allah, yas'aluhu yana tambayar Allah bayan buɗe hannun wannan, fayaruddahuma kha'ibataini, kuma Allah yakan ji kunyar bawa ya buɗe hannun haka ko ya roƙa, to Allah yakan ji kunyar ya bar shi ya koma ba tare da ya bashi komai. Me kenan duk wanda ya bude hannu ya roƙi Allah, Allah ya amsa. Sai dai watakila abinda mutum yake zato zai zo din ba lalle shi ne zai zo, amma dai ka yi addu'a ka rinka jin cewa Allah bai karɓa ba kuskure, wai Allah bai karɓa ba saboda kai matsafi ne, ma'ana kai mai sabo ne. don ai farkon wanda yake jin shi ba za a karɓa addu'arsa ba shi ne wanda yake wa Allah ba daidai, wannan kuskure. Sabo bai kai komai ba a gurin Allah, ai shi Allah shi ne aka ba. An ce Hajjaji bin Yusuf al-Saqafi wani mutum ne da musulmi ne, amma a rayuwarsa fajircin da kisan rai da waye yayi ya kai iyaka. Wata rana dab da ƙarshen mutuwarsa sai aka ji shi yana sallah yana roƙon Allah, yana wasu baituttuka, ice ya rabbi in azmat zunubi kathratan wala qad alimtu anna afwaka a'zam. Ya Allah, in zunubi na ya girma kasaratan saboda yawansa, wala qad alimtu anna afwaka a'zam, Allah na san kuma afuwarka ta fi wannan zunubi. Shi zunubin menene? In aka ɗauki afuwarka aka jingina da wani zunubi, to zunubin menene? Me nayi? Me ya kai? To ga wanda ya fahimci Allah cewa shi Allah al-azim ne, to ya san cewa babu wani abu da za a zo da shi wai dan yana da yawa, wai dan ya taru, wai zama wani abu a gurin Allah. Kenan wato ita addu'a wata abu ce wadda take rushe dukkanin wato a zunubai komin girmansu. To akwai abin nan a lafuzan annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa da ya karantar da mu cewa ita fa addu'a duk wanda ita fa Allah zai karba. To sai dai in Allah ya tashi karba yana karba a ɗayan abu uku ko hudu. Ko dai ka roki Allah wani abu na duniya, ka ga wannan abun sukutun da guda Allah ya baka, kai ta cewa Allah ba ni gida i baka, ko kai ta cewa Allah ba ni gida, amma shi kuma gidan wato ba shi yake nufin ya baka ba. Kana da wani haɗari ko wata buƙatar wadda kai ma baka santa ba. Misali, Allah kiyaye
Allah ya kaddara a cikin kaddararsa za ka yi accident, ka karye mota ka ta kone ka za a same ka, kai kuma nan ka zauna kana cewa ya Allah ba ni mota, ya Allah ba ni kuɗi, ya Allah, ina fata fahimta, sai ya fasa wancan accident ɗin da ya tsara, sai ya janye maka shi. Tunda kaga wannan ai baka ma san akwai shi ba, ko ba haka bane ba, kai a wurinka to menene? Ai ba wani abu ne, tunda da mare kawai baka yi hadari ba ko ba a tsara ba, baka ma san da shi ba, amma Allah ya janye maka waccan kaddarar kar ta same ka. Wannan hanya ce ta karban addu'a. Shi yasa kai ta yi dimo ka daɗe haɗurran da suke gabanka wayanda Allah ya tsare maka su yawa ne da su. Abu na uku shine sau da dama kana iya roƙon Allah subhanahu wata'ala wani abu a nan duniya, amma kuma ka je lahira Allah ya ce ai kai irinka ka fi ƙarfin ya baka wannan abun a duniya. Wanda ake bawa fa a duniya fa ba wai lalle wani mutum bane na daban ba, saboda duniya daga magari da na kirkin da ana iya ba su, bal ma an ma ba tarawa ga magari, amma zababbin su sai sun je lahira ake ba su. Kula da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me ya tara a duniya? Babu, kuma babu wanda ya kai shi, babu wanda za a bawa abin da za a bashi, babu mai matsayi irin nasa. Ina fata mun fahimta. Da haka sau da dama dan ka ga baka ga abun a duniya ba to kada ka damu. Wani mutum sai ya roki Allah a nan duniya sai Allah ya bar shi da lahira. Har ma annabi sama ya ce akwai wani bawa da zai ga samu kansa a lahira ya ga wata irin kyauta ta wuce masa hankali, ya ce Allah wannan kuma annali min hada, Allah ta ina na samu wannan? Sai Allah ya ce masa ai kaya ta yin addu'a ne ka ci zaɓe. Misali ne, kana addu'a ne ka samu aure iri kaza, ko kana addu'a ne ka samu kuɗi iri kaza, shine na tanadar maka wannan. Har bawa sai ya ce to Allah ragowar addu'o'in me yasa haka karba? Allah. Wanda kuma kaga a yau dai in ba karɓa ba ai a cikin tashin hankali kake misali. Dan haka kawai abin da nake son ce mana shine duk lokacin da muka yi addu'a Allah ya karɓa. Mu daina jin wani abu, ko mun ga abu ko ba mu gan shi ba, ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin Allah subhanahu wata'ala yana yi. Kuma kamar yadda ya kamata mu sani cewa wani abin kana iya jinkirta, dan ya ce yustadabu li ahadikum ma lam yasta'jil, za a amsa wa ɗayan kuma tsawon bai gaggawa ba. Har ana karanta mana kissa cewa annabi Musa alaihi salam ya addu'a ko annabin Allah mursali ulul azmi minar rusuli, amma sai da aka shekara 40 aka bashi abu. Da haka kar da ka dauka cewa dole sai yau ko sai gobe sai kawai baro Allah, shi dai yana so ya ka roƙe shi kuma ka roƙe shi kuma zai amsa maka. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.